Ya sunanki? Suwai kaya. Suwai ba. Lawai. Lawai. Shekarar ki nawa? 32. Me ya alaka ki da wannan mutumin? Aure na yi. Kuna tare mijinki? Kun kai kwana nawa ko shekara nawa? An yi shekara 3, iyata ɗaya da shi. Ko sai amarya ce? A'a baban su ya rasu, ni yara na su 7 ne marayu. Baban su ya rasu. Baban su ya rasu. Ya'yanki suna ina? Suna can gida. Wasu kuma dangin uba. Biki wurin shi. Ɗaya na wai, ɗaya yanzu kenan. Ɗaya ki hannu na da shi. Yanzu wannan yaron da aka bar miki amana. Eh. Ki kula da shi. Kin ga ke ma kina da yaya. Kuma ƴaƴanki suna wani gida ma. Yanzu saboda Allah abin da kika yi na kula da wannan yaron yayi daidai? Wannan ran kai daɗe in na zan hida gaskiya tsakani na hadda Allah. Ni tambaya ne miki. Ai shine ni ma tsakani na kula da yaron nan da aka ba ku ke da mai gidanki. Kula da shi kuma ina yi bakin fi sabilillahi tsakani na hadda wanda ya fi samu rayuwa Allah. Idan ban mashi yaron nan ubangiji Allah kai bani rahama. Waye daure shi? Lahira. Ga shi kuma in nace mai idan ya daure shi wa yake barwa ajiya? Da daddare ne in ya daure shi mu ma min ya hita. Tambaya ki nake yi wa yake barwa ajiya yaron nan? Ya dauko sarka. Wa yake girka abinci? Ni. To lokacin da ya daure shi wa kika je kika ga? Ai da daddare ne ya hita ya tafi shi. Ai kullun yake daure shi. An dade ana yi. Wallahi ba kullun ba. Rana ɗaya aka daure shi. Wallahi na ta masu. Yanzu wannan yaron a rana ɗaya. A yunwa rana ɗaya ya zama haka? A'a dama da aka kai shi yana masassara wannan horon masassara. Ni tsakani na da Allah. Wurin wa kika kai kika faɗa? To ai gani shine uban shi shine zai zuwa ya abin ka. Shine zai zuwa ya hidi ko ba gaskiya baran kai dade. Shine baban shi shine zai zuwa in ma magana ne sai ya ce dan shi ne. Dan shi ne shi ya haihi abin shi. Yanzu an baki amana na yaro ki kula da shi. Da ke da mijinki kun hada baki kuna daure shi. A'a ban hada baki da shi ba na daure shi tsakani na hadda. Shi fita yake ke kina gida. Kuma yaron da daddare ne in zai hita da daddare sai ya daure sai ya hita. Yaron na hannun wa yake? Ina daki sai ya daure shi sai ya hita. To shikenan waye kona shi a hannu? Ya hidi maku da bakin shi. Waye kona ka? Wato ya ka. Fati ya yarki ce. Ya shi ce. Ba ni na haihe ta ba. Ba ni na haihe ta ba wallahi. An ce ita ta sa masa wuta. Kuma na rantsi har da girman ubangiji ba ni. Ina nan a gidan. Ba ni nan na rantsi har da girman ubangiji ran kai dade ina jibiya. Ina jibiya na rantsi har da girman ubangiji. A na basu ai yaran cikin gida. To yanzu wannan yaran. Kai yanzu da na dawo kuma na dawo. Saurare ni kin ce yana faran masassara wannan asibiti kuka kai shi. To ran kai dade tsakani da Allah. Baki kai shi asibiti ba. Ba shi tsaya da Allah. Da Allah tsaya. Ba shi da lafiya baki kai shi asibiti ba. Yaro yana jin yunwa baki ba shi abinci ba. An daure shi kin ce shi ya daure shi ya fita. Da ya daure shi ya fita ke me yasa baki kwance shi ba? Da daddare ne ya kwado ne ya sa ya kulle